atanka de arere atanka de arere ai garam bawuli ai garam bawuli atanka de ake fidda zaki yanzu mun gano kubace take bata ruwa to mu farka mun yi haramar shirin gyara gida ai garam bawuli atanka de ake fidda zaki shirin gyar gida ai garan bawul kada ake fita saki yanzu mun gano kubace take bata ruwa to mu farka ne haramar shirin gyar gida ai garan bawul Allahu wahidun ahari man tasha'u da kai zana fara labari na ai garan bawul taimakan azani ga hanya na furta alkhairi kar wadansu su yi tuhuma na ni garan bawul albarkacin sauke nauyin a kaina mu haɗe kai matsalar dake damu mai garan bawul atanka de ake fita saki yanzu mun gano kubace take bata ruwa to mu farka ne haramar shirin gyara gida ai garan bawul mun ga dai mutunci madara wanda yayi saken nasa yanzu bai ci kenan ai garan bawul za mu dinga aiko sako da nufin gyara kunjina fa samu tsira kenan ai garan bawul shi wanda duk ya bushe idansa ya busar ransa ga rabbi yayi butulci kenan ai garan bawul inji esbala ne mai wannan ta garan bawul atanka de ake fita saki yanzu mun gano kubace take bata ruwa to mu farka ne haramar shirin gyar gida ai garan bawul maganar mu wasu sun jahiltu ai garan bawul amma wadansu sun manju ni garan bawul to za mu kore gurbatattu ai garan bawul sannan mu kawo cancantattu ni garan bawul to a duba bangaren masarautu ai garan bawul yan kasuwa muna da fitattu ni garan bawul mu ma wadansu sun himmantu ai garan bawul asibiti za da magantu likitocin mu atanka de a fita na gaske ai garan bawul sani